Assalamu alaikum, barka da zuwa YouTube channel ɗin. Idan Indian Hausa kake so kuma ka san Indian Hausa kake so to ka zo inda ya kamata ka dawo. Na farko wanda yake son Durandar kashi na ɗaya ne, na biyu ne, na uku ne, ko Madugu ko KGF duk dai in dai kana son su, ko kuma waɗannan sabbin, ko kuma kana son fina-finan da suke fitowa duk sati masu kyau ɗin nan wanda ake fitawa irin top 6 top 5 ɗin nan duka dai, da irin wani wanda kake so ɗaya duk wanda dai kake so to ga layin mu nan. Kuma wanda yake son BIP group, wanda yake so ya ringa samu a wata-wata, ya ringa biya wata-wata, ko wata ɗaya ne yake so ya ringa biya, ko wata biyu, duk da yadda kake so to ka riga ka samu. Saboda duk sabbin fina-finan nan gaba ɗayan su akwai su, muna sanya sa cikin group ɗin mu gaba ɗaya, kuma muna turowa ta WhatsApp ko kuma ta Telegram. Duk ta yadda mutum yake so ya ɗauki layin mu gashi ne ya yi mana magana, za mu gaya mishi abin da zai biya, yana biya sai a sanya shi. Normally abin na biya ne, kuma akwai group namu na kyauta, akwai link din shi a kasan wannan bidiyon, ya taba ya shiga group.